Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna macizai ne. Na ke Azima, ana gaya miki mahaifarki babu lafiya, amma kina zaune hankali ki kwance ba tare da kin nuna damuwar ki ko a fiska ba, kina cin abinci? Za ki tashi ne ko sai na saka sanda na roke miki shingin kafafun nakin nan masu kama da fiffiken sauro. Babba ya faɗa yana yin kan Azima. Da sauri ta tashi tana huci tare da juya baya. Hanyar randan ƙasa da ke tsakiyar gidan ta je, ta ɗebo ruwa a ƙwarya tare da fakan idon Azima, ta watsa dafi a ciki. Sannan ta je ta kalli Baffa. A ranta take faɗin, ba zan taɓa samun salama ba idan har ban kashe ka ba. Tun karo Baffa ta yi har ta zo gaban shi, tana tura baki ta ce, Baffa, na ga alama kanka ya ɗau zafi, ka ɗan sha ruwa zuciyarka ta huce. Baffa, ita fa damuwan duniya ba ta ƙarewa. Barin ma idan mutum ya sa hannu, ko na ce mutane suka sa hannu suka janyo bala'i wa kansu. Sannan dole akwai abin da kuka aikata wanda yake bibiyan ku. Don haka Baffa, a koma a yi tunani da kyau. Ga ruwan ka sha. Ta miƙa masa tana sunkuyar da kai ƙasa sai ka ce wata ta Allah. Shiru Baffa yayi, yana son tunani akan maganar da ta faɗa. Amma tashin hankalin da suke ciki bai ba su damar haka ba. Hannu ya sa ya karɓi ruwan. Sharaf idan Aziza ya sauka akan ruwan ta hangi dafi. Cikin azama ta ce, Baffa, wani ruwa kuma za ka sha? Ka manta Azima ba ta damuwa da damuwar wani? Kawo ruwan nan Baffa. Aziza ta karɓa. Wani kallo ne Azima ta bi Aziza da shi. Jikinta har ta fasa yake yi tsananin takaicin abin da Aziza ta yi. Aziza na karɓan ƙwaryan, da gangan ta yi tuntuɓe ruwan ya ɓare. Ƙwaryan kuma ta rada da dutse ya fashe. Cije baki Azima ta yi idan ta yana ƙara rinewa tana shirin tunkaro Aziza, wacce ita ma take kallon ta ko gizo ba ta yi ba. Hajja ce ta ƙara katse mata hanzari, ta fito tana faɗin. Ya haƙuri Baffan ‘yan biyu, na zubar da wake ne na tsaya kwashewa, shi yasa ban fito da wuri ba. Mu je. Gaba Baffa yayi Aziza ta bi su a baya. Azima ta so fita, Hajja ta ce, ina mayafinki? Ba zan saka ba, ba na jin sakawa Hajja, raina a ɓace ke kar ki min maganan wani mayafi. Daskarewa Hajja ta yi jin amsan da Azima ta bata. Ita ma Azima ba ta san lokacin ta faɗi hakan ba, don ba ta taɓa yi wa Hajja magana haka ba. Ganin Hajja ta tsaya tana kallonta ne yasa ta ƙara cewa, ya haƙuri Hajja, bar na je na ɗauko. Ku yi gaba zan zo a baya. Hajja dai bata iya cewa komai ba, illa bayan su Baffa da Aziza ta bi, wanda sun yi gaba abinsu. Suna kan tafiya, Aziza ta ce, Baffa, na'am Aziza, yaya ne? Baffa, baka taɓa bani labarin kafuwar mahaifata ba. Kullum kana cewa an sha gwagwarmaya da aljanu da mayu, amma baka taɓa bani labarin kalan gwagwarmayar da kuka sha da su ba. Yau to banda abinki Aziza, ana cikin wannan tashin hankali kina maganar labari, abin da ya faru sama da shekara 50? Ki bari Allah ya ba mu ikon dakatar da wannan ambaliyar wutar masifa da ke tunkaro wannan yanki. Shiru Aziza ta yi ba tare ta sake magana ba. Da haka har suka karasa gaban gari, inda cincirin ɗan Fulani ke tsaye, kowa ka gani hankalin shi a tashe. Har an yi wa jarman macizai zana'iza an binne sa. Ana da shawaran yadda za a rubuta wa sarkin Fulanin yankin Jimu sako, cewa an kashe jarman macizai, wanda a yankunan sun san shi jarumi ne. Idan ka cire yankin Ja'i da yankin Tudu, za a iya cewa babu wani jarumi wanda ya shahara da kama macizai sama da jarman macizai. Amma a yankin Ja'i, wanda har aljanun macizai yana kamawa, tsananin shahararsa wanda har laƙabi ake masa da innu maciji. Daga shi kuma sai na yankin Tudu, wanda shi ke takawa innu maciji baya, wato Iro maganin macizai. Daga shi sai wanda aka kashe na yankin Jimo, wato jarman macizai. Lokacin da aka raba kambun girma na waɗanda suka shahara a kama macizai, aka ba wa innu maciji lamba 1, aka ba wa Iro maganin macizai lamba ta 2, sai kuma jarman macizai lamba ta 3, har Ilu mai macizai da Azima ta kashe na yankin Kwana shine aka ba wa lamba ta 6, sannan aka raba wa na ƙasa da su. Tashin hankalin da yankin Kwana ke ciki shine na rashin jituwa da basu da shi da yankin Tudu da yankin Ja'i. Barin ma yankin Ja'i, tsatsauran gaba ne da kakkiya, don kuwa an sha gasan kisa tsakaninsu. Yankin Tudu kuwa, ɗan sarkin ne ya zo yankin Kwana, ya yi wa ‘yar yankin fyaɗe, bai ƙyale ta ba har sai da ya kashe ta. Hakan ce ta sa Ardo ya ba da umarnin a kashe shi ma. Aka gille masa kai, aka tura mahaifinsa shi, daga nan gabar ta soma. Yanzu ta yaya za su fara neman taimakon yankin Tudu ko yankin Ja'i? Yanzu dai ba shi ne tashin hankalin ba. Tashin hankalin shi ne, yadda za su fara tunkarin yankin Jimo da saƙon an kashe jarman macizai. Su Baffa sun iso ana shawara ba a tsaye da mafita ba. Sai da Baffa ya ƙaraso aka sake yin shawara. Akan a rubuta saƙo, a tura mutum 4 da su je su yi wa yankin Jimo ta'aziyya,
tare da rigan jarman macizai wanda yake jina-jina da jini. Sannan a yi musu bayanin abin da ya faru, bai kai ga yin aikin da ya zo ba aka iske gawarsa. Tare da saƙon ban haƙuri iri da kala daga wajen mai unguwan yankin kwana da kuma sarkin fulanin yankin kwana wato Ardo. Hakan ce ta kasance aka tura mutum 4 zuwa yankin Jimo, tare da kayan jarman macizai da kuma dokinsa da takobinsa. Aziza na tsaye a gefe da lullubi, hawaye ne cike da idanta, ba don komai ba, illa suna zuwa wajen aka fara darewa ana matsawa, babu wanda ya tsaya kusa da ita. Azima kuwa za ta zo ne, yau ne, gobe ne, shiru, har aka gama tattaunawan da za a yi, Azima ba ta zo ba. Bayan an fara watsewa ne, Ardo ya kira Baffa gefe ya ce, Magaji, a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ka binciki yaranka. Barin ma yarinyar nan taka Azima, jiya an kawo magana a kanta, ba na son na tsawaita zargi don babu kyau, sannan jikokina ne, ka san dai ba zan so abin da zai cutar da su ba, amma ya kamata mu san abin yi, ka sa ido sosai a kansu, ba na so na kirawo Jummala don duk abin da zan gaya mata ba yarda za ta yi ba. Sannan bayan sallan isha za a zauna a tattauna a fadar mai unguwa. Za mu je neman alfarma a yankin tudu. Da sauri Baffa ya ce, Ardo, yankin tudu kuma? Magaji, yankin tudu, ba mu da wata mafita wanda ya wuce hakan. To amma Ardo, kana ganin anya sarkin tudu zai saurare mu? Ka manta da abin da ya shiga tsakanin yankinmu da nasu? Ɗansa ya zo, ya yi laifi a yankin nan, an masa hukunci. Hakan ne ya haifar da gaba mai tsauri a tsakani. Ba na tunanin sarkin yankin tudu zai yarda Iro mai maganin macizai ya zo ya taimake mu. Kana gani, duk wasu masu kama macizai da muke da su a yankin nan sun mutu. A gaskiya ina jin tsoron abin da zai je ya dawo. Kar mu je, ba mu gama da wani yakin ba, mu sake kunna wani. A gaskiya ba na son duk wani shawarar da za a ce mu buƙaci taimako a yankin tudu da yankin Ja'i. Nauyayyiyar ajiyar zuciya Ardo ya sauke ya ce, To Magaji, me zai hana ka mai da hannun agogo baya? Ban gane ba Ardo. Ina nufin ka dawo yanda kake a da don mu taimaki yankinmu. Kayan aikinka da ka je ka binne, ka je ka haƙo su saboda girgiza kai Baffa ya hauyi yana ja da baya ya ce, A'a Ardo, na riga na yi alƙawari ba zan sake ba. Har kwanan gobe ban manta da kuskuren da na aikata ba bisa tsautsayi a baya ba. Abun shekara 20, amma a yanzu gani nake yanzu abin ya faru. Ardo, ba a san raina na kashe Banju ba. Na kashe sa ne saboda shafe mutanen yankin nan da ya fara. Sannan idan baka manta ba, ya ce zai dawo ɗaukan fansa a kaina da mutanen yankin nan. Tun da na kashe Banju, na yi alƙawarin, na daina duk wani abu da na gada daga gare ka da kakannina. Don Allah Ardo, a bar maganar. Dambe suke yi sosai a tsakaninsu, babu ji babu gani. Yayin da Azima ta yanki Aziza a gefen wuya, nan ta koma mutum ta faɗi ƙasa. Ita ma Azimar rabi mutum rabi macijiya ta zama. Tana kallon Aziza ranta haɗe. Idonta ya ƙara rinewa zuwa bulu. A hankali Aziza ta miƙe tsaye, ta sa hannu ta karkaɗe jikinta ta juya baya. Ta sa hannu ta gefen wuyanta inda yake zubar da jini. Ta lamshe idonta, kamar kiftawan ido da bismillah ta shafe wajen. Sannan ta ɗaga hannun da sama, ta haɗa guguwa mai ƙarfin gaske ta tura wa Azima. Azima bata ankara ba, ta ji an yi sama-sama da ita. Sai da ta je can sama kafin ta faɗo tim da ƙasa, ta koma mutum. A hankali Aziza ta jiyo tana kallonta, yau fuskanta babu fara'a. Hakika don faɗa suna faɗa, amma ba su taɓa dambe ba, bar su dai a cacan baki. Saurin tashi Azima ta yi, ta sake komawa macijiya, ta yi hajijiya ta tada ƙura, ta yi kan Aziza. Da sauri Aziza ita ma ta sake komawa macijiya, suka haɗe aka hau dambe. Da jerarta na maciji, ta nainaye wuyar Azima ta shaƙe ta sosai. Murƙusoso Azima ta hauyi tana son ƙwacewa daga hannun Aziza, amma ta kasa. Inda ƙarfinta ya fara ƙarewa, don duk muguntanta bata kai Aziza ƙarfin dafi ba. Nan numfashinta ya fara yin sama, inda a ƙarshe jikinta ya saɓule ta koma mutum sumimmiya. Ganin hakan ya sa Aziza sakinta, ta hullata kusa da rafi, ita ma ta koma mutum, sai ta sa hannu ta ɗibo ruwa ta watsa mata a fiska. Wani wawan ajiyar zuciya Azima ta sauke, alaman ta sha wuya, da tari ta farka tana yunkurin tashi ta ce, Duk abin da zaki yi Aziza, ke ma ki sani ba za ki iya kashe ni ba. Kafaɗarta Aziza ta kama, hawaye cike da idan da ta ce, Ni ma ba na fatan kashe ki har na bar duniya, ba na fata na kashe koda tururuwa. Azima, kisan yayi yawa. Azima me kike son ki zama ne? Gashi yau kin sa na aikata abin da ba na son aikatawa, wanda ban ma taɓa aikatawa ba. Me yasa Azima? Me yasa? Aziza ta ƙarasa tana sake kuka mai cike da rudani. Zuba Azima ta goge tana tura hannun Aziza daga kafaɗan da ta ce, Kullum bana gajiya da faɗin cewa, da ni ce da ƙarfin gubanki, da na shafi jama'ar yankin nan an wuce wajen.
duk wanda nake kashewa sun taɓo ni ne, ba na mantuwa, ba na yafiya. A fusace, Aziza ta sa hannu ta ɗauko Azima tsaye tare da faɗin. Da an yi magana ki ce baki mantuwa, baki yafiya. Ni a iya sani na ban ga abin da aka yi miki ba da kike wannan kisan. Shin za ki iya gaya min laifi ɗaya ta ƙwaƙwara wanda ya sa kike wannan kisa? Mutum ko da ya miki kallon da bai miki ba, shi kenan ya cancanci kisa? Kina fakewa da cewa don kar a tona mana asiri da cewa mu ba mutane bane, macizai ne. A da ina yadda da ke, amma kwana biyun nan na daina yadda da ke. A da kin san da cewa mu macizai ne, amma ba kya kisa kamar kwanakin nan. Me yasa Azima? Me yasa? Idanta ne ya sake rikidewa zuwa bulu sosai. Fatar jikinta ta canza kala ta ce, "Fansa! Fansa! Fansa nake ɗauka Aziza." To fansan me Azima? Gaya min. Abin da mutanen yankin nan suka min shekarun baya. Da mugun mamaki, Aziza take kallon Azima. Dan ba ta furta wannan kalman ba sai yau. Ta ce, "Shekarun baya fa kika ce? Duka yaushe aka haife ki da zaki dinga lissafin shekarun baya?" Murmushin mugunta Azima ta yi ta ce, "Ko ma yaushe aka haife ni ba damuwar ki bace. Amma ina so ki sani ki ƙara sani. Sai na kashe babba, sai na kashe Ardo, sai na kashe tsohon sarkin Fulanin Kwana da waɗanda suka sauka a bayansa. Haka nan sai na kashe mai unguwa. Ke sai na shafi dukkanin mutanen yankin nan. Sannan na shiga birni inda jama'a suke da yawa na tarwatsa su. Zan bar wannan alƙaryar." Gabanta Aziza ta tsaya ta ce, "Ni kuma Aziza magaji Ardo, zan yi yaƙi da ke na dakatar da ke. Zan taimaki mutanen yankin nan, ko da ko za su gane ni macijiya ce su kashe ni. Zan tsaya a gaban baffa na kare sa, baki isa ki masa komai ba." Murmushi Azima ta yi ta ce, "Idan kin isa, ki dakatar da ni Aziza. Na fi ki mugunta, kin fi ni ƙarfin dafi. Mu je zuwa, Allah ya bawa mai rabo sa'a." Aziza ta yi murmushi ta ce, "Amin." Dan Azima da Aziza suka rabe. Kowace dai hanyarta daban. Hankali tashi muga isar da sakon yankin Fulanin Jimo ya faɗo fadan sarki Haruna ya ce, "Allah ya taimake ka, mummunan labari mai cike da tashin hankali. Hakika yau mun yi asara, mun yi babban rashi." Daga nan kuma ya fashe da kuka. Nan hankalin jama'ar wajen ya tashi, yayin da sarki Haruna ya miƙe tsaye ya ce, "Maga isar da sako, me ya faru?" Hakika mun shiga rudu da rudani. Mun yi sallama lafiya da jarman macizai. Amma yanzu haka sako ne daga yankin Kwana akan cewa an kashe jarman macizai. Yanzu haka ga sun dawo da kayansa da dokinsa, rigansa duk jini. Ba iyakar sarkin Fulanin Jimo ba, hatta jama'an da suke zaune a wajen sai da suka miƙe tsaye. Waziri ne yayi ƙarfin halin faɗin. Ce da su ƙaraso su mana cikakken bayani. Duk mu fahimci maganan ka ba, maga isar da sako. Da sauri maga isar da sako ya tashi. Ya je ya ce da su ƙaraso. Jiki a sanyaye babu ƙari suka ƙaraso. Suka zube a gaban sarkin Fulanin yankin Jimo. Daga kallon da yake musu, yasa suka sha jinin jikinsu. Da ƙirgar kuwan Fulanin yankin Kwana ya ce, "Allah ya taimaki sarki Haruna. Da fari kafin mu ce komai, zan fara bada haƙuri da neman afuwa da gafaran duk wanda yake wannan yankin akan rashin jarman macizai. Haƙiƙa mun ci kunya, mun yarda mun ci kunya, amma ba laifinmu bane. Mai afkuwa ce ta afko. A madadin sarkin Fulanin yankin Kwana, da Ardo da mai unguwan yankin Kwana wato Ori, da ni garkuwan Fulanin yankin Kwana, da magaji Bawa da duk jama'an da suke yankin Kwana. Muna mai neman yafiyarku akan abin da ya faru na rashin jarman macizai. Hakika ya cika jarumi ya amsa sunansa. Ba za mu manta da halaccin yankin nan ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Mun gode da yunkurin taimakonmu. Hakika mu ɗin abin tausayi ne. Ku yi haƙuri, ku yafe mana. Bai kai ga aiwatar da aikinsa ba, muka iske gawansa da saran maciji. Ba za mu iya kawo muku tashin hankali 10 da 20 ba ne. Shi yasa muka sallace sa, muka binne sa, muka yi masa sutura. Za ku iya zuwa ganin sa tare da mu gobe idan Allah ya kai mu. Sai mu je ku ga kabarinsa. Garkuwan Fulani ya karasa maganan a sanye yana mai dokar da kai. Tabbas jama'ar yankin Jimo sun ji mutuwan jarman macizai har kasan zuciyarsu. Yayin da suka ji tsanan yankin Kwana, duk da hakika sun tausaya musu, amma zafin mutuwar jarman macizai ya hana su cewa uffan ga garkuwan Fulanin yankin Kwana. Ba a wani musu tarba mai kyau ba, don kuwa suna cikin kunci da jimamin mutuwar jarman macizai. Inda suka sa washe da safe za su yi asubanci su tafi yankin Kwana. A can yankin Kwana kuwa, ko da su Aziza da Azima suka koma gida, ba su shiga hidimar juna, hatta abinci da Hajja ta haɗa musu. Ga mamakinta sai gani ta yi sun raba kwano. Sosai abin ya damu Hajja, ta yi musu tambayar duniya me ya haɗa su.
Aziza ce dai ta iya cewa, babu komai fa Hajja. Amma Azima kam ko kallon Hajja bata yi ba. Bayan an yi sallan Isha dukkansu suka hallara a fadan mai unguwa, kowa da kalan shawaran da yake badawa. Shi dai Baffa duk sauraron sa yake ya gaza cewa kanzil. Inda a ƙarshe Ardo ya ce, Magaji, in ce dai lafiya ko? Na kowa na magana amma kai baka ce komai ba. Ajiyan zuciya Baffa ya sauke ya ce, hankali na yana can wajen garkuwan Fulani. Ko ya Haruna zai ɗauki lamarin? Abun fa sai wanda ya daure. Ardo ya ce, tabbas haka ne Magaji. To ya za mu yi? Mu ba yin kanmu bane ba. Allah ya sa su fahimce mu. Aka amsa da amin. Tsohon sarkin Fulani ya ce, yanzu abin dubawa a nan shine, ta ya za mu shawo kan wannan matsalar? Abin ƙara yawa yake yi fa. Jarman macizai da safe, yaro ɗazu. Ba za mu zauna mu naɗe hannu a kirji mu zuba ido a shafe mu ba. Me zai hana mu aika da ƙoƙon baranmu neman taimako a yankin tudu? Wani zabura Baffa yayi yana girgiza kai ya ce, a'a Baffa Mandi, kar mu ƙara wannan kuskuren. Mun yi kuskure na farko, an rasa jarman macizai. Yanzu kuma sai mu sake aikata wani ta hanyar yin aiki yankin tudu? Mu nemi taimakon Iro maganin macizai? Duk shawaran da za a yi na sauran yankunan ayi, amma banda yanki biyu. Banda yankin tudu da yankin ja'i, kar mu tar wani yakin ba tare da mun dakatar da wani ba. Kun san tsananin gaban da ke tsakanin yankin tudu da yankin ja'i da yankin mu. Har kwanan gobe ana samun kisan kai tsakanin yankin nan da yankin ja'i. Har kwanan gobe yankin tudu suna rike da abin da ya faru sun kasa mantawa. Kiris suke jira su fasa abin da yake zuciyarsu. Dan Allah ku fahimce ni. Shiru wajen ya ɗauka kowa da abin da yake tunani. Sai zuwa can anjima mai anguwa Ori ya ce, to shikenan za a yi ƙuri'a. Duk ɓangaren da ya fi rinjaye shi za a zaɓa. Idan ɓangaren kar a je a nemo taimako a yankin tudu ko yankin ja'i sun fi yawa to ba za a je ba. Idan kuma ɓangaren waɗanda suka ce za a je sun fi yawa to za a je. Shi dai Baffa shiru ya yi, yana hango musu gagarumin bambalin gobaran yaƙi da zai tashi amma sun kasa ganewa. Shiru Ardo ya yi yana kallon Baffa na wasu lokuta kafin ya ce, shikenan Magaji, ba zan takura maka ba, amma ban yi tsammani za ka tsorata da maganan Banjo har haka ba. Ba tsorata ne da maganan Banjo a lokacin da ya faɗi ba, amma a halin yanzu ina cikin zulumi na maganan Banjo. Dan idan baka manta ba, ya ce za mu gani ko ba jima ko ba daɗe. Sannan kuma zai dawo ɗaukar fansa a kaina da mutanen yankin nan. Abin da yake faruwa a halin yanzu abin dubawa ne. Sannan ba mu san wani irin martani sarkin Fulanin yanki Jimo zai maido mutanen da suka je ba da haƙuri gare su ba. Ba kowa ne zai lamunci hakan ba. Mun yi aikin neman taimako. An zo don a taimaka mana, amma kuma sai a maida musu da kaya a ce an kashe sa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babba ya faɗa, fuskarsa ɗauke da zallar damuwan da yake ciki. Ardo ya je ajiyan zuciya ya ce, ko ma miye ne idan suka dawo maji. Yanzu dai ka je, amma ka tabbatar bayan sallan Isha ka halarci fadan mai anguwa. Insha Allahu zan zo. Daga haka suka yi sallama. Babba ba hanyar gida yi ba, don ba gidan zai koma ba. Illa cewa da yayi, Sace da Aziza su koma gida. Ina Azima, bata zo ba? Aziza ta ce, Babba bata zo ba. Girgiza kai kawai yayi ba tare da yayi magana ba. Hajja da Aziza suka ɗauki hanyar komawa gida. Suna tafiya suna hira. Hajja ta ce, ni Jumala, ko me hana Azima zuwa? Ita kullum ta fi so ta zama a cikin bakin zargi? Ai ko ba su zauna a bakin zargi ba, ba lalle bane yaranki su kasance mutane ba. Da sauri Hajja da Aziza suka juya suna kallon Mairo da Hadi, wanda suka rike kugu kamar za su dake su. Hajja ta ce, Mairo, me kike nufi? Ohon miki, kin fi kowa sanin abin da nake nufi. Yara ko ma zai ce iyayen yara, a ce kamar su Azima da Aziza, wannan ƴan gote-gote da su amma babu aure? Sannan suna tafiya jiki na lankwasa, daga mai idon mage, wato Aziza kenan, sai mai ido ruwan ganye, suna nufin Azima kenan. Ta ya kuwa za su zama mutane, ga shegen kyau. Duk da lokacin da muka yi ‘yan matanci da ke, duk yankin nan babu mai kyawun ki, sannan babu jarumi sama da magaji. Ba wai hakan yana nufin za ku haifi yara masu kama da mutanen wani duniya daban bane ehe. Ko ki so ko kar ki so, Azima da Aziza dai ba mutane bane. Idon Hajja ne ya kawo ruwa, ta ma kasa magana. Da ƙyar ta ce, Mairo, idan ke aurarwa, ki so ki aurar da su, sannan kuma idan kina canza halitta, ki so ki canja musu. Charab, Hadi ta taɓe zancen da cewa, waye bai sani ba, ba mamaki duk kisan da ake yi a yankin nan, Azima da Aziza ne suke yi, kuma da sanin ki ke ɗaure musu. Ya isa! Ya isa! Ya isa! Aziza ta faɗa da kakkausan murya, ganin yadda fuskan mahaifiyanta ya juye da ruwan hawaye. Gaban mahaifiyarta ta tsaya yayin da idan ta suka ƙara rinewa zuwa fari-fari.
Ya tsatta manuniya ta ɗaga, ta nuna Mairo da Hadi cikin gargaɗi ta ce, zan iya jure komai, zan iya shanye komai, amma kar na ga hawaye a idon mahaifiyata, sanyin idaniyata. Ku fita a sabgar mu mutane ne. Maganar da kika faɗa yanzu kuma inna Hadi, ki bar shi a iyanan kawai, kar ya je gaba. Aziza tana gama faɗin haka ta kamo hannun Hajja suka bar su Mairo da Hadi jiki na rawa. Hadi ta ce, Mairo, ban gaya miki da cewa ba mutane ba ne? Wallahi ina ji ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Kalli ki ga lokaci ɗaya yanda idan ta ya canza. Anya ma ni kuwa ba su ba ne. Saurin dakatar da ita Mairo tai da cewa, Hadi, ki bar maganan nan anan, don ban shirya wa mutuwa ba. Zo mu tafi. Mairo ta faɗa tana fiske hannun Hadi. Sun ɗan yi tafiya, Hajja ta tsaya. Aziza ta sa hannu tana sharewa Hajja hawaye tare da faɗin, ki haƙuri Hajja, ɗan kuka mai jawo uwa jifa ko Hajja? Aziza ta faɗa tana fashewa da kuka. Hajja ta ce, a'a Aziza, har ga Allah ni har zuciyata ban taɓa zargin ƴaƴana ba. Na san ni dai mutane na haifa. To me yasa kike kuka Hajja? Me yasa? Saboda dukkanin uwa ta gari ba za ta so a dinga sokin yaranta ba. Har raina nake jin zafi. Hajja ta faɗa tana kamo hannun Aziza. Wani tausayin mahaifiyarsa ne ya ɗarsa a zuciyar Aziza. Duk da take tausayawa kanta da ƴar uwarta, ta fi tausayin Hajja. Ranar da za ta gane cewa su ɗin ba mutane ba ne, macizai ne. Ranar da za ta san cewa duk kisan da ake yi, Azima ne ke yi. Shin ya dace ta ci gaba da ɓoye wa Hajja cewa su ɗin ba mutane ba ne? Ko ta fito ta gaya wa Hajja da baffa gaskiya? Kai, amma kuwa gunduwa za a yi da su. Sannan Azima ta ce, ko da ta faɗi, ba shi zai hana ta cikan burinta ba. Girgiza kai Aziza ta yi da rungume Hajja tana kuka. Hajja za ta yi magana saka jini shi na tashi a gefensu. Wanda yake ciyawa ne ko reshar. Saurin mai da hankalinsa suka yi. Aziza ta ce, Hajja, kamar ne shi fa nake ji. Ni ma na ji Aziza, kamar tunan da yake fitowa, zo mu duba mu gani. Suka yi gefen ciyawar. Wani yaro suka gani kwance, fiskarsa ta koma bulu, bakinsa sai fitar da farin kumfa yake yi tare da jini. Salati Hajji ta saka, da sauri Aziza ta ɗago ta tana kallonsa tare da jijjiga sa. Gefen wuyansa ta kalla ta ga taron maciji, wanda ba ta raba ɗayan biyu, Azima ce. To dai, wannan abu na Azima dai sai gaba yake yi. To shi kuma wannan ƙaramin yaro, ko me ya mata ta sare shi ohon mata. Kai, Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Masu sauraro, duka anan za mu dakata, sai in ce mu tara a kashe na gaba, da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta, ku taya mu share na labarin nan namu a groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sai mun haɗu a gobe da yardan Allah inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.